Hello? Wai tun nasu ina nan ina jiran ka kuma har yanzu ban gan ka ba. Ranar nan yanzu nan za ki gani insha Allah minti biyu kawai za ki bani. Ok, shikenan. Sai ka zo. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka fa a ce wancan ita ce yarinyar nan fa. Wallahi tallahi ita ce kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinyar ta fi ƙarfi na wallahi. Amma dai bari dai na ƙarasa na samu yarinyar nan. Assalamu alaikum. Suleiman, Suleiman, Suleiman. Ni ne nan. Ki haƙuri. Na san cewa ba lallai dama idan kin gani ki ji cewa kina sona ba. Saboda ke ɗan gidan masu kuɗi ne ni kuma ɗan gidan talakawa. Tuntuni da kike sawa mu haɗu. Abin da yasa nake ta miki kauce kuɗi saboda. Ka kama yanzu kana jiya da ikon Allah ne ba. Yanzu ni da kai duk ɗaya miki. Duk ɗaya miki abun ubangiji. Yanzu ma haɗu wanda ka ya fi na shekaru iya da maka. Kan yi kafin min ma yanzu haka na ina son ka. A kowane irin yanayi da man zan kasance da kai a rayuwa na ji ina son ka. Ko ya kake? Allah sarki. Kake wa da zuciyata na san cewa maganar da kike faɗa. Na san dai kina faɗa ne kawai dan Allah kake wa dare. Wallahi Suleiman da gaske nake. A cikin zuciya na. Yanzu kina nufin cewa kin amince kin anshi soyayya ta a haka na? Sosai. Yaro dangatan umma su ba